Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar fura kashi na 10. A hankali kwanaki suke juyawa zuwa watanni, watanni na juyawa shekaru. Aisha na ƙara tsawo, amma tunanin Aliyu a kodayaushe yana maƙale cikin zuciyarta. Shekarar Aliyu 2 da tafiya ta ware zaren da ta naɗa wa zobenta saboda yatsarta da ya yi. Zama ya yi das a babban ɗan yatsanta. Murmushi ta tana zuba wa zoben azurfar kallo har ranta take jin sanyi idan ta kalli zoben. A yanzu shekarun Aisha 16, don haka alamomin girma duk sun bayyana a jikinta. Kasancewarta 'yar gayu 'yar kwalisa, tuni samari suka fara kawo mata hari. Sai dai ko da wasa Aisha ba ta kula kowa. Karatunta kawai take, yayin da har yanzu Aliyu na nan ƙarƙashin zuciyarta. Duk wani wanda zai ce yana son ta yanzu bala'in haushinsa yake bata. Sannan duk wani lokacin da zai tunanin irin zaɓinta da ya dace take son aura, siffar Aliyu kawai take gani. Haka shi ma Aliyu a nasa ɓangaren ya kasa goge Aisha cikin ransa. Yayin da yake ji abin na son canza salo daga ƙanwa ko ƙawa, yana son komawa soyayya. Domin da ya yi tunanin macen da yake son aura, Aisha ce ke zuwa masa, inda yake kimanta matakin girmanta a yanzu. Sosai ya ƙara girma da cika, yayin da fatarsa ta ƙara murjewa. Ba shi da matsalar kuɗi, a kodayaushe Baffa cikin turo masa da kuɗi yake. Sosai girma ya kama shi, horon da suke ƙarfa ya sa shi ya ƙara buɗewa. Yana sheƙi ga wani kasumba da ya tara, wadda a kodayaushe cikin gyara shi yake. Sosai 'yan mata ke ƙoƙarin shige masa, sai dai ko kallo yarinya bata ishe shi ba, bare har ya magana da ita. Duk da cewa yana kallon yadda sauran abokan karatunsa suke tara mata suna sauke buƙatarsu a kansu, amma hakan bai taɓa sa ya ji wai shi ma bari ya nema ba. Duk da cewa jikinsa yana tabbatar masa da cewa yana buƙatar abokiyar rayuwar. Shi kansa ya san ya girma. Bayan shekara 3, duk iya inda ake son cikar budurwa, Aisha ta kai. Sosai wani farin ciki ke lullube Umma idan ta kalli yadda Aisha take da cikar halitta. Ƙirjinta cike yake tab da dukiya, yayin da ta kasance yarinya 'yar kwalisa wadda ta haɗa ilimin addini da na boko. Sosai uwa da uba ke alfahari da Aisha domin ta haɗu iya haɗuwa. Aisha irin matan nan ne wanda duk inda suka gifta sai an waiga, ba ma ga namiji ba har mace, saboda wani irin kyawu da Allah ya bata. Tuni manyan mutane suka fara kawo mata hari. Yaran manyan mutane masu ci da kansu ne ke zuwa neman ta, amma da sun zo sau ɗaya ba su ƙara dawowa, ko ma mutum ya dawo ba kulashin take ba. A wannan lokacin Aisha tana da shekara 19, wadda hakan ya yi daidai da shekara 5 da tafiyan Aliyu. Kuma a wannan lokacin ne ta ƙare makarantar sakandare. Ranar ce kuma ta cire zoben Aliyu daga babban yatsarta, ta mai da shi kusa da ɗan ƙaramin yatsanta. Har yanzu zanen fuskar Aliyu na nan a cikin idonta, kuma yanzu ne ta fahimci tana son Aliyu. Ita ko Umma a yanzu ko tuna Aliyu ba ta ma, haka ma Mama. A yanzu burin su bai wuce Aisha ce aure ba. A bangaren Aliyu kuwa, shekararsa 1 da gama karatunsa, wadda ya yi shi na tsawon shekara 4. Ya fito a matsayin BSc Security and Intelligence Science. Aliyu kenan, babban yaro mai ji da takama, wanda aka fi sani da BS Aliyu Muhammad Bello. Saboda jajircewarsa kai aikinsa, ya yi suna sosai. Ƙwarewarsa da bawa aikinsa muhimmanci, bai fiye zama a gida ba. Ko da yaushe yana kan aikinsa, don haka bai cika samun lokacin kansa ba. Shekararsa 1 kenan da fara aiki, sai dai wani babban al'amari. Kullum Aisha ƙara shiga ransa take yi. A cikin idonsa yake kimanta girmanta a yanzu, yayin da duk wani inda ya je an kira Aisha sai ya waiga. Baffa, na'am Islam, waya sunan Ummi na gaskiya. Wacce Ummi? Baffa ya tambaya bayan ya tsare Islam da ido. Ummi Cameroon. Murmushi Baffa ya sanna ya ce sunanta Fatima. To Baffa wace Aisha? Mina ce ta ce. Baffa dan Allah wace ce Aisha? Aisha kuma? Ban san ta ba, me yasa kuke tambaya? Islam ce ta ce Baffa, ka san dai ya Haidar baya dariya ko? Baffa magana ma ba yi yake ba, amma sau biyu ina shiga motarsa za mu gidan Hajiya, wallahi har mu je mu dawo, bin waƙar Aisha yake yi. Jin Baffa ya zuwa ta, ya ce sojan ne ke waƙa? Ƙara maganar ya cikin fashewa da dariya. Mina ce ta ce wallahi Baffa, to yana son sunan Aisha idan yana bi har mantawa ke da mu a motar. Kaji yana bi ƙasa-ƙasa, ni na ɗauka ma sunan Ummi ne. Dariya Baffa ya sake yi, yayin da Mummy ta ɗan yi murmushi tare da faɗin ƙila budurwarsa ce. Baffa ne ya ce anya ko wannan son girman shi zai bar shi ya nemi budurwa? Ina ga fa sai dai a nemi wata a manna masa. A yanzu Aliyu ya gama tabbatar da cewa Aisha yake so. Kullum ya zauna ba shi da wani tunani da ya wuce nata. Fuskar ta yake tunawa, tana wasa da yatsunta kamar yadda ta saba. Murmushi yayi. Ko yanzu yaya take? Allah sarki Aisha, yarinya mai hankali, yarinya mai natsuwa ga kunya, ba irin 'yan matan nan ba. Aisha mai sanyin hali, yarinya mai ilimi da son neman sa ko da yaushe. A fili ya ce ya zama lalle in je in ga Aisha. Ina tsananin son ganin ki Aisha.
Cameroon. Mama kin san dai na daɗe ban ji ba. Don haka wallahi idan na je sai kun ganni. A Aisha kar ki zauna. Tunda kin ki sauraron kowa to kawai ki ce masa ya nema miki makaranta kafin Allah ya kawo miki mijin. Duk kin ki da aure idan mijinki ya zo dole za ki yi. Umma ke faɗin haka tana kallon Aisha. Ke Umma ba damar a fara magana sai ki ce aure komai aure wallahi na tsana in ji an ce auren nan. Baki Umma ta kama tare da faɗin wai ki Aisha kanki kalau kuwa to ko lafiya ce bata ishe ki ba dan ubanki aure ne ya samar da ke idan baki sani ba ma. Cikin tsiwa Aisha ta ce to wai ke Umma idan auren daɗi gare shi me ya hana ki yi ke? Mama ce ta kawo ma Aisha duka yayin da Aisha ta yi sauran kaucewa. Umma kuwa faɗi take rabo da ita babu ruwanki. Juyawa ta gurin Aisha tana faɗin dan ƙasar ki fara wa uwarki faɗa dan ta fi ni yarinta. Dariya Aisha ta yi sannan ta faki idon mama ta yi wa Umma gwalo. Miƙewa Aisha ta yayin da ta gyara mayafin da ke kanta zuwa wuyanta kaɗai. Suka nufi baya haɗo bayanta. Riga da siket ne a jikinta na yadi mai taushi. Sosai suka matse ta gyallenta kuwa daidai wuyanta kawai ya tsaya. Tsugunnawa ta ɗauki akwatinta ta ce to na tafi. A dawo lafiya mama ta ce mata tana binta da kallo tare da faɗin ki gaida shi. Cikin ɗan sanyin jiki kaɗan ta ce zai ji Umma ke ma na tafi. To ki gaida uban naki. Jim ta tsaya tare da faɗin Umma wannan ai zagi ne. Ni fa tafiya zan yi ki min addu'a. Matsoraciya tafiya da in ta yi yawa ma awa ɗaya kike kira tafiya to shikenan Allah ya tsare hanya. Allah ya tsare hanya. Akwatin da ta fara ja har ta fito kofar gida tana waiwayin gida. Da kofar gidan su Aliyu ta wuce kallon gidan ta yi har ta nisa. Tana isa bakin titi ta tare mota ta hau cikin harshen Fulatanci ta ce tasha za ka kai ni. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso motoci ne birjik ga matafiya kowa na azama. Wasu ta tambaya don Allah ina motar Kano Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba aka nuna mata yayin da ta rasa mutum ɗaya ne suke jira. Shiga ta tare da sauke ajiyar zuciya. Kuɗin motar ta ƙirga ta bada kamar yadda aka gaya mata sannan motar ta tashi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ga Aisha ta shiga motar Kano Najeriya. Kar mai karatu ya manta Aisha dai ba Bahaushiya ba ce. Ba ta jin Hausa kwata-kwata ko ji in kashe ka bata sani ba. Daga Fulatanci sai French take iya ji. Wannan shine mafarin komai. Tafe suke cikin motar tana kallon hanya tunda take bata taba biyo irin wannan hanyar ba. Iya tafiyar ta mai nisa gidan dadi yau gata tana keta dajika. Tun tana ganin tafiyar mai sauki ce har ta fara tunanin ko dai duniyar za a bari. Duk kokarin ta na kada ta bacci cikin motar sai da ta yi baccin mai tsawo ta tashi. Wani mutumi da ke kusa da ita ta tambaya har yanzu ba a kawo ba. Ke yarinya ai ba a ma so tafiya ba. Biki taba zuwa bane ba halam. Ikam wannan ne zuwa na farko. To ki shirya zama akwai zama a gaban mu. Ya mutsa fuska ta yi sannan ta ce da direba ina jin fitsari. Muryar wata mata daga bayanta ta ji tana faɗin ke yarinya daure mu isa masallaci. Waigawa ta kalli matar tare da faɗin an kusa ne? Yanzu za mu isa. Bayan kusan minti 27 suka isa masallacin. Yayin da Aisha ta fice da sauri daman a bakin kofar take domin ita ce ta ƙarshen shiga motar. Masallaci ne babba wanda yake a wajen gari. Da alama masallacin kusan ɗan matafiya aka yi shi. Waɗannan a harabar masallaci akwai masu abubuwan siyarwa nama tsire lemu da sauran abubuwan motsa baki. Cikin toilet ɗin da aka samar domin mata su shiga zuwa can ta fito ta ga wasu har sun fara alwala. Ita ma ta butar ta ɗauka ta yi alwala sannan ta shiga cikin masallacin. Sai yanzu ta tuna bata ɗauko hijabin sallar ta ba. Gyale ne kawai a jikinta wanda ya kasance ƙarami ne sosai wanda bai wuce a ɗaura su a kai ba kuma ko cikin kayanta ma duk irinsu ne. Na haka dole ta jira wannan matar ta idar da sallar sannan ta ce mama dan Allah a ramin hijab in yi sallah. Cirewa ce ta miƙa mata sannan ta zauna a gefe. Bayan Aisha ta yi sallah ta bawa matar hijabin tare da gyara mayafinta. A tare suka fito da matar wadda ya kasance su kaɗai ne mata a cikin motar. Hannunta matar ta rike suna tafi take matsa hannun Aisha tana faɗin yaya sunanki. Cikin harshen Fulatanci take mata wannan tambayar. Sunana Aisha. Ina zaki je? Ina nufin wajen wa zaki je Najeriya. Jimma Aisha ta yi zuwa can ta ce mata wajen babana zan je. Babanki? Ina mahaifiyarki fa? Mahaifiyata muna tare da ita a nan Kamarun. Babana kuma ɗan Najeriya ne. Cikin gamsuwa matar ta ce na fahimta. Amma me yasa ba a ɗauki da wani babba ba aka bar ki ke ɗaya? Ni kaɗai ce a gidan kakata kuma tsohuwa ce. Mama na ce take kula da ita. Allah sarki. Na gane amma duk da haka na ga gangancin su. Kasancewar ki yarinya budurwa. Ya kamata da wani babba a tare da ki. Amma insha Allahu Allah zai tsare ki. Insha Allahu mama. Kallanta mama ta sake yi tare da faɗin gaki kyakkyawa da ke. Son kowa kin wanda ya rasa. Ko in yi wa ɗana kamu ne.
Murmushi Aisha ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Matar ce ta sake cewa ko kina da wadda kike so ne? Ina da yaro na babba in za ki so shi. Murmushi Aisha ta kuma yi wa mama kanta a ƙasa. Mama ma dariya ta yi tare da cewa ina baki kunya ko? Da haka suka isa gurin motar yayin da matar ta roƙi mutumin da ke kusa da ita ya dawo gurin Aisha domin Aisha ta dawo kusa da ita. Bai masa musu ba ya ba su guri suka dawo kusa da juna. Hanya aka sake ɗauka tsawon lokaci suna keta hanya yayin da Aisha ta gaji da zama sosai. Tun tana ganin abin kamar wasa har ta ga dare ya raba. Sosai hankalinta ya ƙara tashi tun gurin 9 AM ta fito. Cikin firgici ta kalli mama tare da faɗin mama a hanya za mu kwana ne? Mana Aisha idan Allah ya taimake mu gobe da rana za mu isa idan kuma mun samu tsaiko har jibi muna iya kaiwa. Wayyo Allah na mama kafata duk ta sake. Daure diyata insha Allah gobe war haka kina gidan mahaifinki kina hutawa. Da ranar Aisha bata iya rintsawa ba yadda ta ga rana haka ta ga dare. Washe gari misalin karfe 3:30 Aisha ta sauka a garin Kano. Sosai gabanta ya shiga faduwa yayin da wani sashin zuciyarta ke mata faɗa anya ko hakan ya dace. Sosai jikinta ya sanyi, hankalinta ya tashi har mama take tattare kayanta ta kula da haka. Kallanta ta ce Aisha ya dai? Ba komai mama. Jimtai sannan mama ta ce motar ina zaki hau? Akwatin da ta nufa ta buɗe sannan ta ciro ta farar takarda ta ce sunan unguwa yana rubuce a nan. Wani irin kallo mama ta yi wa Aisha sannan ta ce amma dai iyayenki suna da ganganci. Mika hannu ta amsa takardar ta buɗe. Ɗagowa ta sake kallon Aisha cikin yamutsa fuska ta ce ina zuwa. Direban da ya sauke su ta nufa ta nuna masa takardar. Sakowa yana riƙe da takardar ya ce ta ɗauko kayanta ga mota can a sata. Ɗaukar akwatin Aisha ta yayin da mama ta bi ta a baya har suka isa cikin motar. Shiga Aisha ta zauna yayin da direba yake gaya musu sunan unguwar wannan lokacin ba ta sanin me mutumin ya ce nan ba ta san wani yare ba ne ba. Takardar ta karɓa sannan mama ta juya ta wa Aisha sallama tare da ƙara gargaɗinta cewa ta kula da kanta. Kwalla Aisha ta share domin jin mama take tamkar mahaifiyarta saboda yadda ta nuna kulawarta a gare ta. Hawaye ne ya shiga zaro mata yayin da can ƙasan zuciyarta take jin kamar bata wa iyayenta adalci ba. Sai dai ta tuna da take bala'in son ganin Aliyu sai ta ji zuciyarta na daɗa daɗewa. Nan ma tafiya aka da ita sosai sannan mutumin ya juyo ce har yanzu ba a kawo ba. Kai Aisha ta ɗaga masa domin ta fahimci tambaya yayi amma bata iya sanin me ya ce mata ba. Tafiya ya mai nisa sannan ya tsaya ya buɗe motar yana faɗin sakko Hajiya nan gurin shine ƙarshe. Cikin rashin fahimta ta yamutse fuska cikin ƙoƙarin sakkowa tana mai kallon garin tare da yin ƙwalƙwal da idonta. Hawa yake shirin zubo mata. Murmushi ya mayar motar shi ya mayar ya rufe sannan ya zagaya ya shiga motar yana faɗin da alama yarinyar nan ba ta jin Hausa. Tausayi ta bashi don haka ya kira ta da hannunsa ya ce ina za ki je ne? Cikin Fulanci ta maganar don haka ya yamutse fuska tare da faɗin to fa. Sakowa ya nufi wasu maza da ke zaune ya ba su hannu suka gaisa sannan ya ce yarinya ce na ɗauko tun ɗazun da alama bata san garin ba kuma ba ta jin Hausa ko akwai Bafulatani a nan? Bafulatana ce? Amsa masa ya da sannan ya ɗaga hannu ya kira Aisha. Dawowa ta tsaya gabansu ɗaya daga cikinsu ne ce ke ya sunanki? Fulatancin dai ta sake masu cikin takaici ɗayan ya ce ke ba mai jin Fulanci a nan gurin sunanki aka ce yaya sunanki? Wannan karon ta fara tsorata da su domin ta fahimci cikin faɗa suka yi magana. Ɗaya daga cikinsu ne ce duk yadda aka yi irin yaran nan ne masu guduwa daga gidan iyayensu. Ke baki jin wani yaren ne sai Fulatanci kaɗai? Kai ta ɗaga domin iya fahimtar ta tambaya suka yi mata. Faɗa mutanen suka ci gaba da yi yayin da Aisha ta tsaya idon ta jawar. Ɗayan ne ya kula takardar da ke hannunta ba tare da ta ankara ba ya amsa takardar ya buɗe. Ɗagowa ya kalli sauran tare da faɗin ina tunanin wannan shine adireshin inda za ta je. Ke yarinya wannan shine adireshin inda za ki? Kai ta ɗaga yayin da ɗaya daga cikin mutanen ya ce ita komai za ka ce mata ai amsa maka za ta yi. Ai daman Fulani ba hankali suka cika ba. In ba haka ba kya taso baki san gari ba kuma ba ki da Hausa? Ɗaya daga cikinsu ne dai ya sake cewa yanzu abin da za a yi ka taimaka ka kai ta don kuma baro unguwar a baya kuma in dai da gaske wannan shine adireshin to ta kwana gidan sauki. Taimakawa za ka kai ta har gidan tunda akwai lambar gidan a jiki. Ito ban ce ba za ni ba amma ni gaskiya sana'a na fito. Idan tana da kuɗin da za ta biya ni har da bata lokaci na to zan kai ta. To babu laifi. Kallon Aisha suka yi kina da kuɗi? Raba ido kawai Aisha ke yi don haka suka shiga mata kurma-kurma suna nunawa da hannunsu. Hannu ta sa cikin akwatinta ta ɗauko cajin da aka bata. Gaskiya ba za ni a wannan kuɗin ba. Nan dai suka lallaɓe shi akan idan sun je a cika masa kuɗinsa a gidan. Haka Aisha ta shiga motar sannan suka ɗauki hanya. To masu saurare a nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba nake muku